Ka ce Matsarbaje. Me ake nufi? Matsarbaje. Wallahi ba zan iya faɗa ba. Wallahi ba zan iya sani ba gaskiya. To ko dai Hausan nan ce watakila, wai Hausar Sokoto ce watakila ka fi gane, aka baka adireshi za ka iya faɗa mana sunansa da wani abu? Misali, wannan jijiyar ta ƙaba, ta ƙasa. Jijiya. Bayan diddige ya sunanta? To ni ai wannan da jijiya kullum na san ta wannan kullum. Dama jijiya ce ai. Ai jijiyar ce, tana da sunan da ake kiranta da Hausa, kala-kala. Daga ciki akwai Matsarbaje. Gaskiya wallahi Allah ba ya sani ba. To agara fa? Yawwa. To agara na sani ita ce wannan. To aka ce Matsarbaje me ake nufi? Matsarbaje. Hai, wani amsa ta yi tsauri da yawa. Kai ba kace ba haushe ne kai ba? Ku gaba da baya. To me Matsarbaje? A dai canja wata. Ita ce rak guda ɗaya rak, wankan wuta guda ba ƙari. Gaskiya ne wanda. Gaskiya wannan amsar ta yi tsauri da yawa. Ya sunan jijiyarka ta bayan kafa? Agara. Oh, agara ka sani baka san Matsarbaje ba? To an ƙara ma jari. Gaskiya ne, nagode. Allah ya taimaki, Allah ubangiji ya taimaki Afirka TV. Amin amin. Allah ya taimaki Afirka TV. Amin amin. Nagode yawa, nagode. Me Matsarbaje? Matsarbaje. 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 Kamar a cikin dabawu yayyo go. Ai yanzu an sa tana bakin ka ce kai Bahaushe ne. Faɗa mana me Matsarbaje? A cikin dabba yake. Okay, matsarar ma wannan take go. Faɗa mana me Matsarbaje? Kai gaskiya dai an kare ni ana. Na faɗi. To Matsarbaje. Matsarbaje. Gaskiya ban san ta ba. Baka san kalmar Matsarbaje me take nufi ba? Ban sani ba. To jijiyar bayan kafanka ta kan dunduniyarka ya sunanta? Yawwa agara. Agara ka sani. To ka ƙara. Daga yau ana ce mata Matsarbaje. Alhamdulillah. Masha Allah, muna godiya sosai. Yawwa. Allah ya saka da alkhairi. Alfarma annabi. Masha Allah. Yawwa. Assalamu alaikum. Ce Matsarbaje me ake nufi? To gaskiya Hausan ta yi nisa don ni dan Adamawa ne, kaga kuma mu ko mun zo nan da yi. Ka ji tsoro ne? Ba ka bane, wallahi ni ba fulatanin Adamawa ne, kaga kuma Hausan ai na kokari tun da na zo nan na dan iya dan kadan, amma yanda ka faɗa na Hausa ta yi nisa. Matsarbajen ta yi sauri ko? Gaskiya ta laure da ya gwada min ta fulatanci ne to wannan kam giredi dan iya, amma har ga Allah. To faɗa sunanta, jijiyarka ta bayan kafa ya sunanta da fulatanci? Da fulatanci? An ji shine Sabulu. Sabulu? Amma ana kiran shi da teppere. Duka ne? Ba na kafan baya ba? Teppere ake ce masa. To mun gode sosai ma na ji. Yawa na gode. Ce Matsarbaje me ake nufi? Na'am? Matsarbaje me ake nufi? Matsarbaje. Kamar cikin ke dan tsarga haka? Ciki ya tsarga shine Matsarbaje? To kusan dai da ita kalmar ta kama gaskiya. Kalman kabi ba ma'anar ba? To gaskiya ni ban taba jin wannan kalma ba ma. Kuma Hausa ce? Ras? Kafda. Gaskiya ni dai an kwabde kake na. Ta fara ɗaya ma kuwa. To wannan jijiyar ta kasan kafarka ta duniyarka ya sunanta? Agara. Agara ka sani. To ta karu. Ana kiranta Matsarbaje. Tashar Afirka TV3 ta baka ilimi. To ina godiya da wannan tasha mai dimbin albarka, Allah saka mata da alkhairi. Shekara ta 18 a cikin garin Kano, amma ban taba jin wannan kalma ba sai yau a cikin shirin Afirka TV. To masha Allah, muna godiya sosai. To Allah saka da alkhairi. Allah kawo ta lafiya. Amina. Ta ce Matsarbaje me ake nufi? Kai anya ko zan iya faɗa. Baba ka ce ba kai Bahaushe ne fa. Warai ko Bahaushe ne, to amma kuma ba mu girma da iyayen namu bane ne tun suka abun nan. Ka gane ko suka rasu tun muna 'yan yara kamar irin wa'ancan. Wanda za su dan nuna mana wani abu nan daga ciki. Haka. To shi ne yake kawo haka. To shi yasa kalmar ta Matsarbaje ba za ta faɗo ba?
Matsarbaje ba zai faɗu ba kenan yanzu da Hausa? Matsarbaje dai to ni dai alhamdulillah dai gaskiya ban san kalmar magana wacce ake nufi ba. To jijiyarka ta kasan kafa ta duniya ya sunanta? Duniya ko kike nufi ko me? Wannan jijiyar dai ta kan duniya ya sunanta? Wallahi ban sani ba. Me ake cewa agara? Me ake cewa agara? Agara? Jijiya agara. To ita ce Matsarbaje, in ji tashar Afirka TV3 ta ce a faɗa maka kyauta tun da baka sani ba. To alhamdulillah na gode Allah yanda aka gaya mu aka ci gyara na a cikin Hausa. An ce kuma Hausa sun ce Hausa ba dabu ba. Ko ba gaskiya ba? Saboda haka duk wani abu wanda ake yi za a iya tambayar ka kuma a ci gyaran ka a ciki. Matsarbaje, idan aka ce Matsarbaje me ake nufi da Hausa? Matsarbaje? Wata kalma ce dai Matsarbaje wacce ake nufi da na dan manta amma tuntuno dai Basakkwace. Basakkwace? Ita ake nufi? A'a Basakkwace ai kamar ba Basakkwace ka ce ba? Matsarbaje ba Basakkwace ba. Gaskiya ban sani ba. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.